Abin da fasihi shahararren malamin nan wato jikan malam ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta, kuma ya janyo cece-kuce a bakin manya-manyan malamai waɗanda suke tofa albarkacin bakinsu a kan wa'azuzzukan da yake yi. Waɗansu malaman sukan yabe shi, wasu kuma sukan ci zarafinsa, wasu kuma suka zage shi akan abubuwan da yake yi kwata-kwata bai dace ba. To ku bibiye mu a wannan tasha mai albarka mai taken suna Malaman Addini Hausa TV. A nan ne muke kawo muku shirye daban-daban su irin su labaran duniya daga bakin mai da dai sauransu. A yau mu ɗauko muku ɗan tsokaci ne akan babban shahararren fasihin malamin na barkwanci, wato wanda ake masa lakabi da jikan malam, wanda idan ba ku manta ba ya kasance yana yin wa'azuzzuka waɗanda suke ratsa zuciyar matasa, waɗanda yake saka barkwanci a ciki, yake jin hankalin mutane da yawa. To wannan abin ne ya ja hankalin malaman addini suka a kansa, domin abubuwan da yake yi bai dace ba, kuma kwata-kwata bai yi ba. Abin da fasihi shahararren malamin nan wato jikan malam ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta, kuma ya janyo cece-kuce a bakin manya-manyan malamai waɗanda suke tofa albarkacin bakinsu a kan wa'azuzzukan da yake yi. Waɗansu malaman sukan yabe shi, wasu kuma sukan ci zarafinsa, wasu kuma suka zage shi akan abubuwan da yake yi kwata-kwata bai dace ba. To ku bibiye mu a wannan tasha mai albarka mai taken suna Malaman Addini Hausa TV. A nan ne muke kawo muku shirye daban-daban su irin su labaran duniya daga bakin mai da dai sauransu. A yau mu ɗauko muku ɗan tsokaci ne akan babban shahararren fasihin malamin na barkwanci, wato wanda ake masa lakabi da jikan malam, wanda idan ba ku manta ba ya kasance yana yin wa'azuzzuka waɗanda suke ratsa zuciyar matasa, waɗanda yake saka barkwanci a ciki, yake jin hankalin mutane da yawa. To wannan abin ne ya ja hankalin malaman addini suka a kansa, domin abubuwan da yake yi bai dace ba, kuma kwata-kwata bai yi ba. Abin da fasihi shahararren malamin nan wato jikan malam ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta, kuma ya janyo cece-kuce a bakin manya-manyan malamai waɗanda suke tofa albarkacin bakinsu a kan wa'azuzzukan da yake yi. Waɗansu malaman sukan yabe shi, wasu kuma sukan ci zarafinsa, wasu kuma suka zage shi akan abubuwan da yake yi kwata-kwata bai dace ba. To ku bibiye mu a wannan tasha mai albarka mai taken suna Malaman Addini Hausa TV. A nan ne muke kawo muku shirye daban-daban su irin su labaran duniya daga bakin mai da dai sauransu. A yau mu ɗauko muku ɗan tsokaci ne akan babban shahararren fasihin malamin na barkwanci, wato wanda ake masa lakabi da jikan malam, wanda idan ba ku manta ba ya kasance yana yin wa'azuzzuka waɗanda suke ratsa zuciyar matasa, waɗanda yake saka barkwanci a ciki, yake jin hankalin mutane da yawa. To wannan abin ne ya ja hankalin malaman addini suka a kansa, domin abubuwan da yake yi bai dace ba, kuma kwata-kwata bai yi ba. Abin da fasihi shahararren malamin nan wato jikan malam ya janyo cece-kuce